maskalan mu dai sauraron ma ko da yushi kuna tare da news ba ku kano YouTube kuma inda kuke kallo gani ga malin da kocin ku mani dai akwai bayan Allah wanda suka ba da sakonni a ba wa malu wato mantin barin sa da kano ko kuma ce tin yana kano da farko akwai wani bawan Allah wato Dr. Hamisu da ke kasar Malaysia wanda yana kasar waje wanda ya ce a ba wa malin garkocin da naira 10,000 yauwa Dr. Hamisu a yau ga sakonka Allah ya hada ni da malin garkuwa ga sakonka na naira 10,000 wanda ka ce a bashi za a bashi sannan akwai Alhaji Hamisu president na gurmada na kasar Maradi Nijar kenan na jihar Maradi Nijar shi ma wanda ya ce a ba wa malin garkocin da naira 5,000 sannan akwai Abubakar Boyi Abidoka wanda shi ma tuntuni akalla wata ɗaya kenan shi ma wanda ya ce a ba wa malin garkocin da naira 2,000 ya sha ruwa tun a jihar Kano wanda ma aka ce ya dan kwambi jihar Kano ya tafi gida ya je ga iyalinsa to yanzu dai ga mamu mun haɗu da shi a garin Sokoto wayannan bayan Allah da kuka bani wannan nauyi na sako to gashi na sauke wato Dr. Hamisu kuɗi naira 10,000 da ka ce a bayar gata ta zo hannun manu sannan Alhaji Hamisu president na gurmada wanda yake wato garin Maradi Nijar shi ma ya ce a ba wa manu naira 5,000 shi ma gashi sannan akwai Abubakar Boyi a Bidoka shi ma wanda ya ce a ba da naira 5,000 manu wayannan bayan Allah me za ka ce musu da wannan sako da suka baka to abin da zan ce musu kawai ina godiya sosai ina godiya to duk dai da sun ga mani dai a gantsare yake shi ma yana dan tsore yanzu ba kamar da ba su ba su gaza ba suka ce a ba mani wannan sako wai a gantsare ba haila Allah ban ji tsoro kowa to wai dan an ce a gantsare me a gantsare take ne dun tsoro ne a gantsare ko me to wannan bai gida shi a kan cancan da yake kallon kai bai gida wallahi da yanzu ka da gantsare eh shi ba sa abin da yake ne a gantsare ba gantsare ka Tawas kallon mu bugu ne da wannan jimu da kuke da malin garkocin du ya ce ya gode da wannan sako da aka bashi kuma ku biyo mu insha Allah rabbi dan abun da kare ku da to mi zan ce muku to ku za ku faɗi abin da zan ce muku ba to askallan mu muna tare da malin garkocin da dai shi ma yana cikin wannan gari na jihar Sokoto kuma yanda kuka saba ko da shi kuke biye da mu a ciki ni dai da malin na gani ina ji je sun yi dambe har yanzu ina ji damben je da suke shi na ga bacci yake yi ko dukan je ne malin me zaka ce wa masu sauraron ka musamman mutanen jihar Sokoto assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mutanen mu na Sokoto gabaɗaya na faɗin Najeriya amma na ƙasashen waje da ina muku fata alkhairi ni ne kowa da ya san ne malin garkuwancin da ka gaya mutane kai ne waye ni ne malin garkuwancin da kuma ƙani ga garkuwancin da an ce wa makotan ku ne shi garkuwancin da abin yake garkuwancin da uwan mu guda ba wani kwakwata daga an ce uwa guda wanda muke nan koya uwan mu guda uban mu guda daya ko ne dai ke yes yes ba da eh uwa da kani ne no yes to mano yanzu mun ga garkuwa dai inda har yanzu ana ganin ya tsufa kuma ana ganin haka kai kuma gashi kai ne matashi kuma yanzu ana ganin kamar kai kuma tsufan ya koma gurin ka shi kuma ya koma tasowa ko ya mano zai ci dan yanzu an ga tsoron dan baka ke ba kamar da ba a wani ka ji tsoron dan ba kamar ya tsoron dan ai sai in ba tada ba ko da waye eh a ba magana tsoro to wasan ka na karshe an ganka ka shiga jami'a wanda anan ka ansa sunanka a jihar Kano ka ansa sunanka malin garkuwancin du an ka shiga jami'a wanda dambe ya hada ka da captain Ramadan wanda aka ga cewa damban ku da kai da shi kungumurzu amma a karshe sai aka ga uwa mani ya karya anda kimani ya fadi ko mani me zai ce da wannan damban wannan kawai yana sa ne a kaina eh ba wani abu ne yana sa a kaina kuma Allah ne ya bashi muna so ka gaya mana tsakanin kai da Ramadan kisa nawa da nawa kuke kai da shi to ni da Ramadan ya yi min kisa uku yanzu kenan kai mai nawa na yi mai daya kai mai daya ehe tsakanin kai da Alhassan kisa nawa da nawa kuke kai da shi Alhassan
ba mun da mu ba mun kai mun yi rambe ba rahima karga amma ba ta taba kisa ba ba ta taba kisa ba eh wallahi amma wa ya sha wahala tsakanin ke shi ko muna sha wahala ko ya sha wahala sosai wa eh za a yi kare jini kare biri jini to waye ka gudu a ciki kasan ana samun wanda yake gungudu wanda yake tsaya kai kuma mana an san ka da fadan gaskiya a gaskiya ne ni gaskiya ne gaskiya gungudu a lasa shi ma yana tsaya ina son ma dambe da shi shine wata ramba a san bani dambe ina son dambe da don yana tsayawa a yadda ake yi ko ni na san in zaka yi dambe da ka tsaya ba wani waye in taguro ka riga da gudu eh waka daga ruga da gudu a na hazon ka tsaya ka tsaya mu ketare ne daga yi ba wai ka dinga tsalle tsalle ba to mani shagokar kocin to har ila dole ne tambaya ta a gare ka shi muna ga dabban da ka fafata a jihar Kano sannan kuma ga dabban da ka kara fafata a nan idan ka tsinci kanka a cikin rintsi an rintsa ka yaya kake yi dan kallo da su dan an rintsa ka kai ba mu bane yaya kake da kanka kamar ya rutsa ne misali in ka tsinci kanka a dabban mai wahala an rintsa ka an rintsa ka wanda dabaru kake yi ka ba kanka kariya kuma a rutsa ne to ni ba wa sai ka ce ka sai inda zakai a cikin dambe wala ka zo wala ide wala ta zo a kauce kawai ka kauce wa dukan mara kai ko kauce wa zakai da gudu a kamar wai kan ja ba ka dan mara eh ka ba ta raki ne ka ba ka dan bara zara ka dan bara ta zara ka dan sai ka jara kai ma sai ka jara kai ma a koma to a da ta kace ta wannan hanya zaka ibi ka kare kanka yauwa yauwa kai kuma kowa ya ta kai ne idan ka dawo yauwa kowa ya ta kai ne ba dai na dan za ba na jara to yanzu ka ko ni ko shi ne manu akwai gurmala ku kenan akwai jamus akwai kudawa manu waye yafi baka wahala a bangaren jamus ko a bangaren kudu wanda dole kowa mun san a dambe akwai wanda waya ce a tare da shi wanda bai san yin dambar shi kamar kai ma inda wasu ba sa san yin dambar kai saboda kana ba su wahala kuma da zai gaya mana su waye suka dan ba mana wahala wahala kuma a gaskiya wahala wanda baka jin daɗin dambar shi a mai gudu mala kai ko wanda bai tsaya a bugai wanda yake cewa shi sai dai in ka yi haka ɗin shi sai ya ruga da gudu ai shi ɗan wahalar dambe ne wanda bai tsaya a yi dambe kamar ire wannan yaron da ya taso aljanan ba gan nasara ka ji shi ai ka ga mun yi dambe a katsina da shi yaron ma bai bari ma wani taɓa shi to ya nau da nau kuke da shi a bai ma tsaya balle gwanin mai buge wani to ga ɗaya gwanin ya guje guje yake ga ɗaya gwanin yar mage kun taɓa dambe da yar mage eh sosai ma nau da nau yar mage damban mu nawa ne mun yi damba a Kano damba biyu in ba damba waliyar ba ba damba waliyar ba wannan ba damba a sa shi damba waliyar ma ba a sa shi cikin dambe eh au damba waliyar ba a sa shi saboda shi ba damba ba ne shi ba ba ma damba ba ne bai da ma tsarin damba bai da tsarin dambe eh kace kawai wannan damban halaka ne wannan ba damba ba ne ma wannan to wannan suna za mu dauki wannan damban wannan kawai a bar shi can shi kawai a bar shi na turawa ne wannan ba na hausawa ba ne eh ba na hausawa ba ne a bar shi na turawa inda damba za ta dakar dan uwan ka jin dadi ko halaka ya za a kira shi to dai da kun kai kira shi dan wannan a kai muke so mu ji wannan skill da ake eh to akwai jin dadi kuma akwai wahala ciki akwai halaka ciki eh to dan mutane da yawa Allah sun halaka dan bawari sun halaka da yawa wallahi yanzu kamar duwa duwa kenan dogon sansu ya halaka ya tafi ba a tashi an gama da shi kaga yanzu shi ba a magana shi to akwai ban shi ko gara tuti eh kamar misali da ya gama an halaka shi akwai gida da aka sai masa ko wani abu haka to ni dai ban gane ba to sai wa kuma kaga kuma Ramadan man shi ma ya samu alhamdu shi ma ya tafi wallahi to sai wa kaga ba a damban ne ba gwanzu yana shi ma shi ma ya tafi sai waye ma kuma eh shi ma yar magen in dai za a yi damba wale kullum bai da lafiya shi ma bai da lafiya shi ma kullum bai da lafiya to yanzu akwai yan baya wanda ba su san wannan wahala ba mana kai dai kana ciki ka san wahala kuma kaga abokanan ka inda suka sha wannan wahala wace shawara zaka ba yan baya da shiryawa da suke suna ta zumunci wannan ka ba wata sawara su ma su je da wannan sun kaje kawai duk wanda eh duk wanda zai ga yana iyawa shigo ayo neman kuɗi ne ba wani abu ne ba
neman kuɗi ne yawa ta malikin kocin do ah hayi dide da hayin zaka ka ga ya mana cewa wanda yake baka wahala ka kewaye a'a ba na ba nace ma wanda yake ta gudu gudu shi yake da gudu au na gane wanda yake binka da gudu kake gudu ke a'a wanda kake bi da gudu yana ta gudu wanda yake binka da gudu a ni ba bangan shi ba yabini ta gudu to waye baka da sa'a ka tawo gani da Allah to waye baka da sa'a akan sa'a da ni eh to gashin na ga ma waye ga ya mana shi wannan ramadan shi Allah na ba shi sa'a akai na da sai na mai ragaraga na mai fatafata karshe zai ya buje ni to tirenin ya fi ka koya a wannan kawai sa'a ne daga Allah yana da sa'a kai na ne to man me fatan ka da masoya na fadin duniya masoya masoya ina musu fata alkhairi da na kasar waje da na cikin Najeriya ga da ina musu fata alkhairi to to me za ka ce da musu a gaskiya to ba ni da gogar bacin mu da dai na maka tambaya ga asa tambayar da wayo ta tambaya ta TV shine har yanzu a bayan da nake maka duk dan adam da jahiliya idan yana yin akwai lokacin da ke iya riskan kansa a cikin mugayen hali idan yanzu kace an wuya hali to wanda dabara yake bi kai ka zuciya kanka wannan dabara shine tambayar da nake da yanka wannan tambayar ce amma ita a comment section jiya idan kuka fa ba ta da to ko ka ce gudu kake yi ko kace dabara dai kake yi shine ake so ka wada mai wacin hali sai ne ga sigawa sawa wa da ilin ta kana kallon wasana zaka jira ce komai zai iya faruwa da dama ai ai da dama ai haka nan dan bai ke kai ko ko mina ai horo ai kana ai buge mu to yana ai buge ka gaskiya ne duka dan ba sawon waye mu gone sai an tashi manu garkocin do wato kamar yanda kuka gani wato zaki na garkocin do din dai da yace shi makota ne a gidan su garkocin waye makota wai waye makota wai wa da gani ne yaya na ne ba uwan mu guda uwan mu guda to kuji wasu guda uwan su guda wogu su wasu ne kanan shi ne na biyu wa wawe ba ni nike biyu mai ba kanan shi ne na biyu to ta ka lafiya ko sosai ba kike da fari ke da siga saboda haka ku biyo mu dan ƙara jin tattaunawa da mu da su a nan gaba a wannan lokaci har ila yau muna cikin wannan gari na jihar Sokoto wanda kuke kallon mu da ƴan damba daban-daban a kodayaushe kuna ganin mu da yaran indombe da manya da kanana da matasa wanda a yau ma akwai bakon mu wanda muke tare da shi wato shagon a gantsare wanda dai shagon a gantsare a ƴan kwanaki biyu nan da kuke kallo kuna ganin shagon a gantsare a Kano a Katsina a ina ne yau gashi yazo za a Sokoto amma mun gan shi a gantsare yake eh jama'a ga jama'a ga jami'in injiniya muna tare da shagon a gantsare da farko me za ka ce wa masu sauraron ka to da farko assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ina ma kowa fatan alheri ban kyale kowa ba masoyana na gida da daji ina muku fatan alheri kuma ina mai mika godiya gare ku to shagwa ga tsare dai da yawa mutane suna jin wannan kalmar ta a gan tsare kamar ta jin tsoro ce wai kai akai ma ka samu suna wannan shagwa a gan tsare din tukunna hawa mu zo ai wannan kalmar suna mai suna a gan tsare ba na tsoro bane to ainihi mai gida na shiya a gantsari eh ni kuma lokacin yana dambe ina karami gaskiya kuma ni yaron shi ne tun ina dan kucici ya tahe da yana dambansa na bani shawa ni ma ina ra'ayin damban ni ma da tashi yanda na gama makaranta sai naji ina shawan damban kawai sai na dora inda ya tsaya ni ma sai na an sunan shagon a gantsari ka san kalma a gantsari gaskiya wow na san kalma a gantsari to me ya tayi ne ne a gantsari gaskiya shi mai gidan nawo yayin da tashi ya tafi mugun din iska ne tun yana karamin sa ina ana wargi da mata haka sai yazo yana fadi bari gantsari ki eh to shine su kuma abokanai suka dora mai wannan suna a gantsari eh okay wai tsaya gantsarin ba dan bai samu ta ba ke ba dan bai samu ta ba eh wurin nashi kawai eh iskan shedanci ne samu a gantsari eh kawai abokan suka dora mai wannan suna a gantsari shi ba ya ji bai taba yin damba ba shi mai gidanka kai yayi damba sosai wace irin jarunta yi yayi jarunta duk wanda ake bi gaskiya damban da yayi dai bai irin hitan nan sosai ba kawai ya tsaya a damba hin tsakanin Argungu Rawara Suru birnin Kebbi da dai sauran kauyukan nan nan yayi damban sa kuma shi ma yayi dambe yadda ake da mu sosai
shi ma wannan ba wannan lokacin jarumi ne bangaren Dambe ana ji da shi gaskiya anan kebi to kowace jarum ta ce ta sa haka sha'awar karbi wannan suna nasa kowa na tsinta kaina ina yaron shi ne tun ina karami dai ina yaron shi ina so mu fahimta cewa shako a gantsire ya magana lokacin da bigirar sa a gantsire yake buga Dambe ya babata Dambe a wannan kasa ta binnin kebi da kuma kebi kai tsaye gaskiya lokacin ba a da hanyar sadarwa da yawa da za a iya kai bi idan ba su koina shin yanzu idan wani ya ji sunan a gantsire ya kuma san a gantsire zaka iya lissafin wannan mutum uku wanda shako a gantsire ya bige da waya kaga ka gane su masu girma wanda tabbata da ba za ka iya manta da shi ba yanzu mai kallo da sauraro yana da cikin kuma yana kallon ka gaskiya zan iya kawowa to a gantsare ya yi dambansa ya buga Dambe da babawo banco sannan ya yi Dambe da shagon kajiji ya yi Dambe da alikanin bello tun lokacin yana karamin shi a zuru to tambaya ta biyu kuma shago a gantsare muna ganin kana yin Dambe dan maka kuma wani lokacin kai farmaki wani lokacin ba da kankariya ji a sato ta kaba kuwa mamaki a kan nan to idan ka tsinci kanka a cikin hali mai wahala a nan yaya kake idan ka kula su ne gaskiya idan tsinci kaina cikin wani hali na Dambe mai bada matsala idan na zo turin farko da mutum na ga ya bani matsala na da turmi na biyu to ni zan kokarin kare kaina ne ko da ban buge shi ba yanzu to shi ba zai buge ni ba zan kare kaina ta wannan bangaren a jiya Damban da kai ya ba mutane mamaki wanda an ga an je turmi na daya an je na biyu amma ana zuwa turmi kusan na ƙarshe sai aka kai shagon a gantsare ya gantsare ya ce ba zai koma ba ko me yasa ai ba ni na gantsare ba eh shi dan Mason ne yace wai guru nake yi eh kuma a Dambe mu yan kallo sun gani ai ba ni ka guru ba shine ya auna ya ƙara ya diba ya hanga wurin idan wai shigo akwai matsala yasa kawai ya kawo cin wai bana tsayi kuma ai kallon yan kallo sun gani ba ni ke guru ba shine ya tumatuma yansa ni kawai ina tsare gidana ne in gai ya in ga motsin shi kawai mu yi a tare in sheke shi to yanzu gashi kana a cikin jihar Sokoto kuma ga jarumai kuma ga jarumai ne na kan zuwa jihar Sokoto wata dan mara kai ha ba mu zuwa wanda ya fito jami'a ka tsoron nan Sokoto jami'a ne fito ha wata jami'a kenan Kano eh Kano ne fito ha kuma ni a Dambe na duk wanda ya gane ni a Kano ya gane ni ni ban fara Dambe a nan ƙasa ƙasa ba a ce wai shagon a gantsare ya je nan ni duk wanda ya fara ganin Dambe na a Kano ya ga Dambe na to a Kano da kaje ka ci riba ko ka fadi ha ba mu zuwa ai Kano alhamdulillah Kano can na samu kuɗi kuma na samu abin da nake nema dan ma ai gurin Dambe biyu ne zuwa uku na farko suna na biyu kuɗi su ne gurin Dambe to ba abin da ban samu a Kano ba da an ce a can minista ya hana ka motsi eh hawa waye minista wai minista ne arewa aka ce ko minista arewa eh hawa mu zuwa a wannan sata a samu Dambe 60 da ni da minista din ya tube na kwabi minista wa kenan ramadan eh kuma shine minista ba eh tsohon minista zaka ce eh a yanzu ai sabato haba to su dai bibi dan samu amma tsohon minista ya riga ya tafi kuma kullu minista kenan a cikin ku haba mu muna sarki ai muna sarkin Dambe na matasa gaba dai waye bagon zayano to bagon zayano an ce shi ma to a jami'ar ta gagare shi haba ai ba an zai gagare shi eh ba an zai gagare shi eh ai kwana biyu suka bagane shi a dan je in jurin ne na tsawon watannai biyu da suka wuce amma kuma yanzu ya rawo kuma yan Allah da zai shiga jami'a zai ba su mamaki shago a gantsare wani dan Dambe ne yake dan razana ka ko a bangaren Jamus ko a bangaren Kudu kasan kuma dai akwai wayar sa a Dambe gaskiya to muna so ka ga muna wayar ka a Kudu wayar ka a Jamus waye gaskiya ni a arewa mutum daya ne amma muna Damben wahala da shi da karshe sun ci kaina gani na kwanta shine alasan Damben mu ya kai hudu da shi jami'in kisa biyu kuma kowace kisa sai na ba shi iya wahalar da aka ba dan Dambe ina ganin kamar buge zan da karshe sai ka riga ni kaina ƙasa kaga shine kalubale na a bangaren Jamus shi kadai ne yake matsa ma gaskiya shi kadai ne to a bangaren Kudu ba gaskiya a bangaren Kudu babu ta na dai shago ga babu babu ne ke ta oban ka kisa ba gaskiya eh akwai garko dutse ya bi yana yana dan mu bi da shi kisa biye mu mai ko daya ba to
kun ji dai wanda suke dan ba shago a gan tsare tsoro mutum biyu ne daga bangaren shi ainihin garkoti ce sai alasa amma ba mu sani ba tunda na ga ma bai fado captain ba ba mu sani ba captain baya ba shi wahala ko yaya dai ma Jamilu me za ka ce to abin da nake malam Mustafa amma ta ne kwara ɗaya ce kasancewa rasa garin Sokoto wanda irin kwarin gwiwa yake da shi to ai kwarin gwiwa na Sokoto nan gida ne gari na ai baba na yana cikin garin nan haka ne to amma kar ka manta akwai manyan jarumai a jihar Sokoto ba sa tayar maka da hankali babu dan dan manta ta san hankali a jihar Sokoto ka tuna ba da muka zo da mai fashion haka ne kwararru aka dauko aka zo da su fa duk Najeriya babu wani sadan manan zamu ci wannan damban saboda wannan damban ko da muka zo ni ɗin ne aka riba bangaren gurma da wanda zan kawo foin ko ba haka ba saboda an ɗauko Ramadan Alasan Bahagon inda garkon Bahagon Musa a bangaren kudu akwai yar magi akwai Sha'aban akwai Alan Ali mu kuma a bangaren gurma da muna da Bahagon Mai Bulala Shagon Yalo ga Shagon Agan Tsare ga Rogon Isa dukka an zo da waɗannan ƴan damban ne saboda su Alasan ko Ramadan aka sa ɗin mani ya ci wannan kofi amma sai abun ya juya sai ga Haidogo Isa mun zo final din da shi muka rage na je mai buga final ya buge Alasan ya ci na ɗaya Alasan ci na biyu sai ga amban na uku to ai wannan damban shi ya fara daga mutanen Sokoto hankali cewar shagon a gantsari an zo da su a jihar Sokoto sannan an ɗauko jarumai waɗanda duniya ta san su shi kuma shagon a gantsari ai lokacin ne aka fara sanin shi kuma ba wani gogewa ne yayi a harkar da bai amma kuma sai muka bari mamaki mutanen Sokoto wani lokaci sun tahi suna mamakin wannan damban saboda tunanin su duka wayannan jama'a da aka zo su babu wanda kai labari to shagon ga tsare duba da cewa kai ma za mu ce maka matashi dan ba za mu ce abin da ba dudai da ana ganin cewa dudai baya kake kana dan tsoro baka so ka haye kewa wayannan mutum biyu da kace kana jin tsoron su da Alasan da Garko Dutse wanda su biyun nan kace su suke baka wahala yanzu me batan ka a ƙarshe da masoyanku na gurma da jamus da kuma kudawa ina musu fatan alheri kuma su taya mu da addu'a in Allah ya yarda shi ma Alasan din ina nan ta hikan shi awo baka kyale shi ba haba in kyale shi ai bazan kyale shi ba ina nan zuwa kan shi in Allah ya yarda kuma sai na rama kisan da yimi in dai yana yi ina yi sai na rama kamar ta da muka da Ramadan kisa biye min fa kisa biye min har zuwa karama ba ko haba to wannan kisan kai ba kisa bane a can ne ka rama tambaye ka miki ai na rama daya labari ya bada a to kai ni na maso ai kai ka ba kanka kuma duniya ta shirya ai wannan kisa dan sumar da shi nayi sannan ai shi ya dauki kisan okay ya dauki kisa ai ha ba dole ya doka okay gaskiya ne dole ya dauki kisa saboda shi ya sai na karu duka shalaka da bai dawo da me ba to zuwa ta jarumta ka nuna a tashin ka na goni a harkar dambe gaskiya tashi na goni damben da ne daya wanda bazan taɓa manta da mu da Bahagon ƴan sanda mai dambe na mintuka da yawa dan da muna kai tun ƙarfe 6 da rabi muna dambe aka ta sallar isha'i damben African Warriors a jihar Kano to kana da masoya a faɗin duniya gwada ma da kudawa jamus fatan ka na ƙarshe ina masu fatan alheri kuma Allah ya ba kowa abin da yake nema kuma Allah ya tsare musu taya mu da addu'a in Allah ya yarda za mu ci gaba faranta musu rai to masu kallon mu da sauraron mu anan kuka muka zo ƙarshen tattaunawar mu da mu da shagon a gan tsare kamar yadda kuka saba kuka gan mu da shi kuma a yanzu za ku ji mu da shi ma ainihin Banu shagon Garko Chindo a wannan lokaci wanda su ma dai gwanaye ne a faɗin Najeriya gabaki ɗaya akan harkar wasan damben gargajiya.